ba nasin nan kaga kul huwallahu ahad ka rinka yi sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, ka tofa ka shafa jikinka, maganin matsiyata kenan. Duk yadda mutum ya saka a gaba sai dai ya daka ya ganka a tsaye. Allah nake gaya maka, ba wani maganin karfi da zaka sha ko maganin karfe. Addu'a sai dai ana cewa ka wani shagge ne baya tabuwa. In ka je yana cewa shagge ne baya tabuwa, wato kai ma a dafe kake. Kuma Ibn al-Qayyim ya gaya mana rahimahullah, yace gagan jikin da ake zikiri, ake ambaton Allah, ake kiran Allah, ake azkaru, kamar gini ne da ya sha suminti ko ya sha abin gini mai karfi, wai sai a ɗauki